بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسكال أفريقيا TV3 أدك عندك يا فأندوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da wannan lokaci barkamu da sake saduwa a cikin shirin rayuwata da muke gaito muku manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi don mu koyi da su mu gudu tare mu tsira tare. A yau a cikin wannan shirin muna tattauna da babban malamin wato Malam Ibrahim Adam Ibrahim kasuwan Bacci daga tarayyar Najeriya. Malam na sake maka maraba a cikin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Malam ka koro bayanai muna ta tattaunawa akan tarihin rayuwarku da gwagwarmaya da aka yi kuma hadafin hakan malam shine masu kallo su dauki darasi da irin gwagwarmaya da kuka yi kun yi da wanda suka gabata waɗansu sun koma ga Allah subhanahu wataala waɗansu suna raye so kun gajiya kuma kun ga yau har yanzu ana fafata tare da kuma sai mu dauki izina mu yi koyi da irin abubuwan da kuka gani Allah ya sa haka insha Allah malam wancan majalisin da muke muna tattauna akan lokacin da aka fa Supreme Council shari'a wanda an kafa kwamiti na mutum 4 kana ciki wanda kuka yawace kusan Najeriya gabaki daya domin ganin yadda abubuwa suke gudana kuma a zo a fitar da wannan kundi a kafa abin nan a nan ne lokaci mana halinsa malam me za ka yi kara mana irin abubuwan da suka faru na ban mamaki musamman gashi an bar arewacin Najeriya an je har kudancin Najeriya misali an shiga me ya ji hankalin kamar irin wannan tafiye-tafiye da aka yi watan abu biyu ne akan dai wannan mutum maganin shari'a kasan da bature ya zo ya ci mu da yaƙi a nan ya dan ban mu da wasu abubuwa na shari'ar musulunci wanda har daga baya da aka tsara aka mai wani abu da ake ce ma penal code to su yan uwan musulmi yarba ba su ma da ko wannan ba su ma da penal code ɗin yawwa northern Nigeria ne kawai amma su da suke kudu kawai abu biyu suke da shi daga shari'ar bature sai ta gargajiya kuma idan ka ɗauki Oyo State kusan kashi 65 cikin 100 na mutanen Oyo State musulmi ne in ka je Osun State kusan haka in ka tafi Ogun State kusan haka in ka je Lagos za ka samu kashi 55 musulmi ne inda za ka samu kristoci sun fi musulmi yawa a jihohin yarbawa ita ce Ondo kawai ka gane amma da Oyo da Osun da Ogun da kuma ikiti ta ma kamar 50-50 wasu ma suna ganin cewa kiristocin sun fi yawa amma sauran jihohi musulmi suka fi yawa to ɗaya daga cikin saboda lokacin da muke ake ta kokarin kafa Supreme Council for Shari'a da aka zauna ake tunanin abin da ya kamata to ba kungiya bace ta North ta yanki kungiya ce ta al'ummar musulmi gaba ɗaya amma wadda za ta yi hadafi akan abin da ya shafi magana kariya ga shari'a a daidai lokacin da muke kokarin mu kafa ta su malam Aliyu Tukur su malam su malam Mujahid su malam Aminu Gusau da su malam Aminu Daurawa da sauransu dai suna kokarin kafa ainihin wanda ake cema defense of shari'a mu kuma a daidai wannan lokaci muke ta kokarin kafa Supreme Council for Shari'a Allah cikin ikon sai kaddara da muka tashi kafa Supreme Council for Shari'a cikin ikon Allah a nan Kaduna da abin yayi karfi malam Zubairu Siraj Allah ya gafarta mishi dan dariƙa ne shi muka ba shugabanci amma akwai secretariat din shi ma ya rasu Allah ya gafarta mai wani malam Hadi Awal shi ma'aikacin gwamnati ne domin a wani lokacin na lecturer ne ina ce ma HOD ne na Mascom a Kaduna Polytechnic to mu muna karkashin secretariat din ne mu za mu tsara abubuwa amma wannan shugabancin da malam Zubairu Siraju duk su malam Yusuf Sambo su malam Murtala Shanono su malam Ibrahim na kaka su malam Umar Suleiman Na'ibin Shehu Dahir Bauchi duka ana ciki ne da dariƙa da izala da duk wanda ya ce shi musulmi ne ka fahimta akan batun maganar shari'ar musuluncin nan mu tashi tsaye mu yaƙi abin da yake da kuma 'yan boko domin da aka tashi kamar yadda nake gaya maka ni na cikin mutane 3 da muka je wajejen Shehu Dahir Bauchi muka zauna da shi malam Shehu Dahir Bauchi ya ba mu ɗansa Dr. Marigayi Dr. Hadi ya ce yana ganin ma ya kamata mu zaɓi Dr. Hadi ya zama shugaba muka ce mashi a muna nan dai muna tunani Allah cikin ikonsa da muka zo dalilin malam Jafar Allah ya gafarta mai muka san wani bawan Allah da yake shugabanci ana ce shi Dr. Datti Ahmad a Kano Dr. Ibrahim Datti Ahmad ni ke zuwa wajejen malam Jafar ya dauke ni mu je wajejen shi kuma mu yi waya da shi aka zo a lokacin nan akwai su Professor Tijani El Miskin Allah ya gafarta mishi shi ma ya rasu akwai su Dr. SS Abubakar wanda yana nan Ahmadu Bello University akwai su Dr. Ahmad Ibrahim Suleiman shi ma yana nan ABU
da wani bawan Allah daga Adamawa na mance dai sunansa amma ina tuna zan maka bayani. To irin wayannan mutanen aka haɗu anan ana ta gugurmaya da 'yan jarida, hatta ko wani ɗan jarida wanda yanzu kamar ana ganin shi ma ba ruwan shi da addini, da shi muka rika yin wannan al'amari din, marigayin Alhaji Adamu Yusuf da kuma Umar Faruk Musa wanda yake da wasu kafofin yaɗa labarai, da su muka rika yin wayannan abubuwan na kafa Supreme Council for Shari'a, da wani Ado Abdullahi Azad ina jin shi ko yana Bauchi ne, da su muka yi ta kokarin wayannan abubuwa din. Aka zo aka zabi Dr. Datti, to da za a zabi Dr. Datti aka zabe shi shugaba, to daga nan ne Shehu Dahiru Bauchi sai dan ja baya da shi da mutanensa saboda wasu dalilai dai haka. Amma tare da haka nan dai in za a yi taro ni zan je in same shi ko zan kai mai takardun taron ko ya ba ɗansa. A nan a cikin garin Kaduna akwai wakilansa da zai turo irin su marigayi Alhaji Ibrahim Bata. To da aka shirya wannan Supreme Council ta zamanto an kafa ta, to shugabancin kamar yadda gaya maka a North ne, ma'ana shi Dr. Ibrahim da Ahmad, amma sai aka ɗauko Berebe, aka ɗauko wani bawan Allah ana ce da shi Sheikh Adiyatullahi daga Osun State, sai aka ce shine shugabansa, shine mataimaki na ɗaya. Sai aka ɗauko Malam Adam Idoko, Sheikh Adam Idoko, limamin Unsuka, University of Unsuka, shi Ibo ne, sai aka ce shine mataimaki na biyu. Sai aka ce sakatare ɗin a wani lokaci sai muka zaɓi Colonel Abdulhamid Ibrahim Ali wanda yanzu shine shugaban custom, ka gane, shi muka zaɓa. Sai mu kuma secretariat shugabanmu shine Malam Hadi Awal, kamar shi ke mataimakinsa a lokacin. Haka aka ci gaba da gudanar da Supreme Council har Allah cikin ikonsa shi Colonel Abdulhamid Ibrahim Ali ya ce ya aji, saboda dalilai na matsaloli da suka ta tasowa a lokacin nan na gwamnati, tunda gwamnatin Obasanjo a lokacin nan ana yakar abin fiye da kake zamani. To amma Allah cikin ikonsa sai ce ya aji. To da ya aje sai muka je mu uku, da ni da wani yana Saudiya yana karantarwa a Zahran, Malam Muhammad Awal Sa'id, da wani ana ce da shi Malam Nura Sani yana nan, da ni mu uku muka je muka samu Malam Nafi'u Baba Ahmad. Bayan mun yi mitin da su Malam Hadi Awal kenan, aka sannada mu cewa mu je mu same shi, muka je muka same muka gayyace shi akan, kuma dama duk abubuwan da ake din akan gaya mai kuma yakan bada gudunmuwa. To muka gaya mai cewa tunda muna so ya zo ya zama to secretary na Supreme Council for Sharia in Nigeria. To bayan kafata kamar na gaya maka mun ta yawo, kamar ni da kafin wannan tafiyar ta Yarbawa, kamar ni ke coordinating din abin da ya shafi North East da wani bangare na North Central. Tunda zan je Nasarawa State, Plateau State, kaga suna Central Zone ne, zan je Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, ni ne nake coordinating ɗinsu, ni ake aike, ni nake komai da komai, har Allah ya sanya aka kafa ita wannan Supreme Council ɗin da shari'a. To sai muka tafi kasashen Yarbawa muna wannan. A wannan lokaci kamar na ga maka hadafi ne guda biyu. Hadafin farko mu jawo su, mu karfafa musu gwiwa akan su tsaya su yi gwagwarmayar su ma su ga cewa alal akal an zo majalisar dokoki ta tarayya sun samu yanci su ma a matsayinsu na musulmi suna da dama da iko su samu a rike musu irin wannan shari'ar da ta final court din ma da ake magana. Yawwa, ka fahimci wannan magana na farko kenan. Sannan na biyu da wannan abin da ke faruwa yanzu na maganar kamar har a siyasance an haɗa kai tsakanin Bayarabe da ke South West da ainihin Malam Hausa Fulani da ke North West, waɗanda su ne suka fi yawa a musulmi, waɗanda idan suka haɗe kansu a ƙasar hatta a siyasa ma ba za ka buge su ba wani yanki da za ka buge su. To wannan tafiyar ta Supreme Council ta fara wannan aikin kafin 'yan siyasa su shigo. Su Malam Treta da wannan tafiyar da muka yi, bayan mun je wajejen malamai da sarakunan su muka ziyarta, bayan sarakunan su da manya-manyan al'ummar musulmi cikin su muka ziyarta, muna ta nuna musu haka batun haɗin kai. Allah cikin ikonsa suna da wata kungiya mai karfi da ake ce ma majalisar malamai da limamai na Yarbaland gaba daya, amma sun hada kwara da North take da kuma kogi, wani bangare na kogi. Muka hada su, suka ce lokacin ba ni mantawa wanda ke shugabancin ta wanda tija ne, ko a lokacin da muka je ana cewa ya kai shekara 90 da wani abu, shine babban limamin Akure a lokacin nan. Mun je muka zauna tare da shi, ya ce to zai ba mu goron gayyata, akwai taro na shekara-shekara da suke yi na wannan abin zai gayyace mu. Abin da zai ba maka ba mamaki a tafiyar mu, da za mu dawo daga Akure mun biya Ekiti. A Ekiti State lokacin da za mu je ranar Juma'a ne, ka gane, sai ya zamanto
za mu je wajejen babban limamin masallacin garin. Ko da muka je a lokacin nan wannan a yau dale fashoye din nan shi ke gwamna, kasan ya yi gwamna na farko, aka zo da ya tafi bai dawo ba, shine aka zo ya sake dawowa ya gama yanzu ya ba wani. To a lokacin nan shine gwamna a jihar, kuma kasan ba musulmi ba ne. To bari ka ji wani mamaki. Da muka je wajejen liman muka zauna sai ce to Allah ya sa an yi sa'a yau kuwa kun zo yau gwamna zai yi sallah a masallacinmu. Sai Malam MT Suleiman da yake shi bai rabe ne, ka gane, sai suka yi magana, da suka yi magana sai ya juya sai yake gaya mana da Hausa da Turanci shi liman ya ce kun san ku mutanen arewacin Najeriya musulunci ya zo muku ne akan atafa, ma'ana akan taushi da lafiya. Ko jihadi ma shi Usman dan Fone ne da ya zo yi jihadi, wanda jihadin shi ma ya shafe mu, Allah ya gafarta mashi. Amma mu musuluncin ya shigo ne cikin kaya da tsandauri, saboda haka kada ku yi mamakin abin da za ku gani tare da mu, kuma ku yi haƙuri da duk abin da za ku gani da mu. Idan kuka yi haƙuri wannan yunkurin da kuka taho da shi, Allah kaɗai ya san abin da zai haifar na alkhairi wa al'ummar musulmi a Najeriya. Ka gane? Sai muka ko tsaya din muka yi alwala a nan da sauransu, muka shiga masallaci sai aka ce Malam Tare ta yi wa'azi. Malam Tare na wa'azi, Malam MT Suleiman na fassarawa da Yarabanci. Sai ga gwamna ya shigo. Da ya shigo ya tada kabbara, ya ɗora hannun dama akan hagu, ya yi nafila ya zauna. Gwamna kuma Kirista. A gama sallah, ashe wai akwai bikin tunawa da ade kulle fajoyi. Fashoyi ne ko fajoyi? Wani wanda lokacin da aka kashe su tare da ainihin General Euransi. To su ashe ina jin dan Ekiti State ne. To duk lokacin da shekara ta dawo akan yi biki a coci da kuma masallaci wajen abin da ya shafi tunawa da shi. A coci za a yi mai addu'o'i, a masallaci za a yi mishi addu'o'i saboda dan jihar ne. Ka fahimta? Wannan dalili ya sanya gwamna ya zo tunda ya je coci ya yi wancan bikin, to kuma dole zai zo masallaci. Ya zo ya bayanai, muka gaggaisa da shi, aka yi hotuna. Kun ba musulmi ba ne, har yanzu kuma ba musulmi ba ne ba. Kuma irin abin da suke in ana hidimomi din nan, ɗauko kuɗi ya canzo kuɗin shi sababbi, ya zo yana ba da sadaka. Sa wannan ya mai addu'a, sa wannan ya mai addu'a, sa wannan ya mai addu'a, duk da mu aka yi. Ka gane? Wata muka shiga cikin camban liman, sai shi yake faɗin wata baki, yake faɗin wata magana. Malaka mu ji abin da liman ya faɗa cikin camban. Shi gwamnan ne ya faɗa. Mu ji abin da gwamnan ya faɗa. To shi ke. Wasu kallon kada polisa da akwatin talabijin ɗauko, za mu je mutu rabin lokaci mu dawo, kasance lafiya.